Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dubun gaisuwa da fata ta alheri zuwa gare ku ƴan ƙasa ta ƴan Nijar. Maza da mata ina muku fata ta alheri. A wani lafiya? Lafiya lau wallahi. To barkanmu da saduwa da ku. ƴan uwana ku yi haƙuri. Muna tunashe ku ƴan ƙasa ta ƴan Nijar. Maza da mata. Lokaci ya yi wanda mu ne da kanmu za mu nema ma kanmu wani inci da sarwansu duka, ba wani yawan dumi ba. Kun ga a yanzu cikin halin da ƙasanmu ta faɗa. Ubangijinmu Allah ka mana kwanciyar hankali a cikin ƙasanmu. Amma kuma kun san ba mu da shugabanni na gari. To dole ne duk abin da ke faruwa ƴan uwana sai mun tashi da uwayenmu da ubannanmu da ɗiyanmu da ƙannenmu duka mu yaƙi abin da ke faruwa a cikin ƙasanmu. Ni mazaunin a Libya ne. Ni ɗan Nijar ne. Gaba da baya. Kuma ni ɗan Filinge ne. Kuma ni mai kishin ƙasata ne. Abun da ake na a cikin ƙasanmu abin ne ya ishe mu, ya kai muna. Ba yau ne ba. Duk abubuwan da shugabanni suke na zalunci, ha'inci, ba mu taɓa magana ba, ba ruwanmu. Saboda talakan Nijar mai dangana ne. Ni fa talaka ne. Ubana talaka ne. Uwata talaka ce. Kuma ina magana zuwa ga talaka ƴan uwana. Talaka shi ya san zafin talaka. Allah ya mana jagora. Ba mu da shugabanni na gari. Muna tausaya ma junanmu talaka bisa abin da ke faruwa a kanmu. Dole ne kuma mu yi ma kanmu adalci. Kuma ni ba ɗan siyasa ne ba amma ina muku hannunku mai sanda. Dangance da kuna ji ƴan uwana. Kun ga anan. Saboda ɗan Nijar ba rago ne ba. In ka zo Libya akwai ɗan Nijar. In ka zo Alger akwai ɗan Nijar. In ka zo Cote d'Ivoire akwai ɗan Nijar. In ka zo Ghana akwai ƴan Nijar. Cotonou akwai ƴan Nijar. Amma ko ina kuma ɗan Nijar yake yana ƙoƙarin ya samu ƴancin shi ya nemo ma kanshi abin da zai hudda ma kanshi takaici. Wallahi ɗan Nijar ko ina yake yana iya hudda kanshi. Komi kana iya siya. Komi kana iya ɗauka. Wallahi ba za a yi maka walaƙanci ba. Sai ka ƙetaro ka zo za ka shiga ƙasanmu. Nan ne za ka gane ba ka da wayo. Nan ne za a yi maka walaƙanci. Ka tar da mai baƙar hula, ka tar da azzalumi, ka tar da wani kare, ka tar da wani matuci. Nan wata takardar ma ban san ko me suke ɗaukan mu ba, yaran shi. Ban san ko me suke ɗaukan mu ba. Saboda duka wanda ya iska ya kwaso share shi. To mu yi ma kanmu adalci. Saboda Allah lokaci ya yi. Mu yi ma kanmu adalci. Abin kuma ya faro daga sama ne. Kaga. Yau ƴan Nijar ana juya mu ƙasa ana juya masa. A nan kana iske gudan mu ƴan Libi. Wani a kama shi, a roye shi, ana son 'yan miliyon gare. Alif 12. Uwar shi talaka, uban shi talaka. Baka da gida, baka da nan. Yau duka wanda da 'yan miliyon me zai kashi nema ƙasar wani? Wani sai an sai da gonarsu wadda ake ci da ƙannen shi da sarwansu a samu wannan kuɗin. Wani ko gidan da suke ciki za a sai suwa. Haba shugabanninmu ba ku yi mana adalci. Yau mu ke hita muna ganin abin da ke faruwa tsakaninmu ana kashe mu. Na rantse da Allah, na rantse da Allah wallahi in ba yanzu ba da abun ya lafa wallahi an taɓa cikin sati za ni ganin gawa biyu ko uku. Taɓa wani lokaci guda da asuba na tai bakin hanya da asuba an kashe ƴan Nijar uku an kasa an zuba da bakin hanya bakin rampoint. Mokara ne. Ka gani ko? Mace ba ta huta ba. A nan ko a shekaran jiya wata mace tana cikin gidanta an iske ta an tambaye ta kuɗi babu kuɗi an yanka ta. Ƴan Nijar ce. Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Ba mu tsere waje ba cikin gida kuma shugabanninmu yana saida mu. Surtu wannan mai mulki da kai nake magana. Wallahi Muhammadu Sifu Allah zai tambaye ka gobe. Na rantse da Allah bisa kan mu yaran shi. Yanzu diba. A wannan mai mulki namu na yanzu yana mulki ne wai sunan ƴan Nijar wanda da hankali ne zai iya ganewa. Yana mulkin ƴan Nijar ba ƴan Nijar yake mulki ba. Ana ba shi izini ne Turawa, France. Saboda bai da damuwa da ƴan Nijar abin da ke damun ku.
abinda tura ke so yake musu. Mun muna faɗi fa, wallahi kamu kake kashe mutu, wallahi ka laƙa da rana, ko ka sarkahe ne, ko ka busa ni in mutu. Ni barazana ta wani abun nan ba ta bani tsoro. Wallahi, ni ɗan Nijar ne, ni bakurfaye ne, ni ɗan Filinge ne. Kuma ba mu taɓa magana bisa kan wannan ba, lokaci ya yi ne yanzu. Sirtu yanzu da kaɗar moma jambiri ya giya ka kawo shi kana so yi ma 'yan Nijar takara wanda ba ɗan ƙasar mu ba. Dole mu yi ma magana. Dole mu yi magana. Jambiri na kaɗar moma ya giya. Saboda 'yan Nijar duk wani ya kwaso ta kwason shi gare mu na yake zuwa 'yan Nijar. Saboda talaka Nijar shine za a yi ma abu yau, a yi mai gobe, ya bar mu Allah komai, ya haƙuri. Ok, to mu matasa wannan lokaci na ji ya wuce. Wallahi in za ku gyara za mu taika faɗa da kafaɗa. Muna so ƙasar mu Allah ka mana kwanciyar hankali. Amma me sai mu haɗa kai ku yi adalci. Ku tunda kuma Allah zai tambaye ku gobe. Na rantse da Allah. Da kai da kallon naka masu teni wanda kuke raba tsaka duka Allah zai tambaye ku ɗai bayan ɗai. Da masu shari'ar ku jujjuka shari'a kai ta ƙwarai lala wallahi duka Allah sai ya bi ka ɗai bayan ɗai. Ba za mu bari ku ba. Mu barazanar ku matasa kyalli wallahi barazanar ku mu ba ta kauda mu na kai. A gida ubannanmu talaka ba su cikin kwanciyar hankali ko da ake ce a yi magana ko kame mutum ko rohe wai demokrasi ce. Ok, bawa Allah kamance da ikon Allah. Allah na baka mulki fa. Kamance in kai ne yau ina magabata na gaba sun wuce. Na gode. Sannan kuma dama guda ta rage ma talaka ma'aikin nan mu. Talaka menene dama shi in ƙasa na cikin kwanciyar hankali ya sa ruwa da bido ya je gona noma. To ina ji wannan dama ma wadda ta yi mana sarwa talaka ita ce ake so da ƙarfi da yaji kuma a raba mu da ita. Menene a raba mu da ita? Saboda Fulani sun zo suna zuwa ƙauye-ƙauye suna amsa kuɗi da ubannin mu jangali. Mun tabbatar da ƙasa babu tsaro. Sannan wataran cikin Toyota kai ne da kanka Muhammadu Sifu kace insha Allah hannan zuwa 2030 tarayya za ta mulki Niger. Me kake doka mu? Mu ƙyan Niger ta kai can? Mun zan taya ne kenan za mu zama tayoyi na mota ai ta binge ana tura mu ko? Ai ta bingiran mu ko ka doki mulki gado ne. To ƙyan Niger lokaci yayi. Duk ku buɗe kanku kowa ya buɗe kanshi. Wallahi kakkasai da tikenka kakkasai da Qur'anka. Naka ne ko ya ku daɗi. Ku zaɓi ɗan ƙasa naku ɗan cikin gida mai wanke muku huska mai shaye maƙyan Nijar hawaye. Wallahi an ɗarmama jambiri ya giya an kashi a kasuwa. Shi ake so kuma yanzu dama shi wannan ƙarshen man daga tashi ba aikata mana komai illa tsiya cikin ƙasa. Ba ruwan shi. Abinda tura ke so shi yake musu ba ruwan shi bai sauraron ƙyan Nijar. Saboda bai ajiye mutane ba. Akwai Allah. Da rantse da Allah Muhammadu Sifu akwai Allah. Ranar gamo ka da Allah. Wancan da ke tura ka Imam Macron mu ba mu ɗaukai mutum ba. Saboda duka wanda ya zage manzanmu kana ji sai dai mu ce Ubangijinmu Allah ya ƙara tsine mai albarka. Kuma Allah la'antar da shi. Wallahi duka wanda ya zage manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi sai mun ga bayan shi da yawa Allah. Mu ba ƙyan fitina ne ba amma wallahi in ka taɓa manzon mu ka taɓo mu na rantse da Allah amma kai ne baka sa abin da kake ba karan turawa. Kai dai a cika ma gurinka. Yo ai tura ba son mu suke ba abin mu arzikin mu ne suke so na ƴan ƙasa. Sun zo suna kwasa arzikin mu kuma ƴan Nijar ga mu na wace yadda ka san fara. Muna washe walaƙaici ubannan mu talaka cikin gida walaƙaici damar da ta rage musu ta noma ma an hana su sai su ba da jangali. Wallahi Allah zai tambaye ka da kai da masu baka mulkin wanda kuke raba tsaka. Yan Nijar lokaci yayi ni ba dan siyasa ne ba. Kowa ya wanke idon shi kakka sai da Qur'ak. Ku tsaya ku cancance ku dibi wanda ya kamata dan ƙasa kuma naku na cikin ƙasar ku Hausa ta ne muku. Wallahi ba za a kaga shi da ja manda shi ta kare an cuta muna. Yanzu an kawo mana jambiri a kasuwa. Jambiri shi na karma mai giya an kawo. Ana so ce na me ake nuhi yan Nijar. Ana so a dinga naɗa mu mun gane abin da ake nuhi. Ana so a dinga tura maka wata taya ta mota. Wallahi ba zai yi ba. Wallahi
tunda kaga mun fara magana wallahi ba zai yi ba, kuma Allah ba zai raida ba wallahi, kuma Allah ya hika wallahi, kuma Allah ya hiku. Ku yi makanku adalci ƴan Nijar, mu haɗe kanmu wallahi, mu haɗe kanmu ka ai dariyan mu. Yau an kama da jan biri, wata shiga kuma wani za a ɗauko mu daga can Liberia ko Cote d'Ivoire bakin biri a kama da shi ma ba nan ƙasa ne ba, a ce ya to ya takara. Haba ƴan Nijar, me ya same mu? Mu haɗe kanmu. Dukkan wannan munaficin shine kai ƙasar mu ya baro fa, rashin ba mu son junan mu. Har a ɗauko mu da wani a ɗauko a karo mu da cikin ƙasar mu. Me ya same ku ƴan Nijar? Me ya same mu? Mu haɗe kanmu, dukkan munaficin cikin gida ne yake, saboda ba mu son junan mu. Mu yi ma kanmu adalci. Mu gina ƙasar mu, mu za a dariya. Wallahi mu za a dariya. Matasa, mu masu tasa tunda mun ga magabatan ba mutanen kirki ne ba. Wallahi mu yi ma kanmu adalci ƴan Nijar. Ku yi haƙuri fa. Wallahi na ɗau zafi, ku yi haƙuri. Don Allah ku yi haƙuri. Allah Ubangiji ya kawo mana kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu. Allah kuma ya sauke mana albarka a cikin ƙasar mu. Duk uban da yake so ya ga bayan mu ƴan Nijar, Ubangijinmu Allah ya tona mai asiri. Allah ya ƙara mana danƙon zumunta cikin ƙasar mu. Duk uban da ya zo da bakin nuhi cikin ƙasar mu, Allah ya tona mai asiri. Allah wargazar da bakin nuhi shi, kuma Allah za a mana shugaba nagari mai tausaya ma talakawa. Muna faɗi da babban murya. Wallahi barazanar mutum ba ta hana sai mun faɗi. Ba mu tsoron ka ɗarme mu, ko ka tube ni ka sarƙafa ni da rana, ko ka amshi lamfashi na. Assalamu alaikum.